Washin jama'a, Kabiru Gombe ɗan damfara ne ko kuma malamin addini? Ga dukkanin masu bibiyan karatuttukan Kabiru Gombe, za ku ji a kodayaushe yana ƙoƙarin neman taimako, wai a taimaka wa marayu. A kwanan nan za ku ji Kabiru Gombe ya hau kan mimbari a wajen karantarwarsa yana faffaɗa wa Malam Isa Ali Ibrahim Fantami magana. Har ma yana cewa malamin addini bai kamata shiga siyasa ba. In malamin addini ya shiga siyasa ya lalace, wannan siyasar gurɓatacciya ce. Ya dinga faffaɗan maganganu akan siyasa da 'yan siyasa. Har ma a ƙarshe ya ce Malam Isa Ali Ibrahim Fantami ya lalace, ma'ana lalacewa ce ta sa Malam Isa Ali Ibrahim Fantami har ya faɗa harkar siyasa. Abin takaicin anan shine, menene dalilin da ya sa Kabiru Gombe kullum yake bibiyan 'yan siyasa? Duk da cewa 'yan siyasa lalatattu ne a wajensa. Akwai bidiyoyi da dama da suke yawo a social media na Kabiru Gombe da Abdullahi Balalau. Za a ga sun je gidan gwamnawa ne, sun je gidan ɗan majalisa, sun je gidan sanata. Wai shin me suke zuwa yi? Amsar ita ce Kabiru Gombe da Abdullahi Balalau tare da wasu daga cikin malaman Izala ba abin da suke zuwa yi gidan gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci illa maula. Yawon maula suke su je su karɓo kuɗaɗe a wajen 'yan siyasa. Menene dalilin da yasa kake ɓata siyasa kuma kake zuwa maula wajen 'yan siyasa? Ka ce siyasa gurɓatacciya ce, 'yan siyasa gurɓatattu ne. Idan malami ya shiga siyasa ya lalace. Yanzu 'yan uwa ku duba wannan hoton da yake jikin wannan sikirim ɗin. Za ku ga Kabiru Gombe ne a gefensa da Abdullahi Umar Ganduje. Abdullahi Umar Ganduje ya zo sauraron karatu ne wajen Kabiru Gombe. Wai sai aka bashi kujera ya zauna kusa da Kabiru Gombe. Wanda a ka'ida wannan bai kamata ba. Tunda sauraron karatu ya zo yi, ya zauna a cikin mutane. Tunda shi ma kamar kowa ne. Kuma malami yana game da kowa. Ya kamata ya zauna a cikin mutane ba wai a bashi kujera kusa da malam ba. Abin mamakin da za ku gani shine, a satin da ya zo sauraron karatu wajen Kabiru Gombe, ya je shi babban masallacin Abuja wato wanda Professor Ibrahim Ahmad Makari yake jagoranta. Ku duba wannan hoton za ku ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne a cikin mutane. Ba tare da an bashi wata kujera ta musamman ba, tunda sauraron karatu ya zo yi, to ya zauna a cikin mutane a saurari karatu. Wannan shine ka'ida, kujerar malami tana gaba da kujerar ɗan siyasa. Amma shi Kabiru Gombe kullum yana maula a wajen 'yan siyasa, saboda Dr. Isa Ali Ibrahim Fantami ya higa siyasa shine yake masa hassada hadda zagi.